ai daga kaji an ce maka ismullahil a'azam to ga sirrin. Na rantse da Allah wannan ismullahil a'azam ne. Duk wanda zai dau wannan sirrin ayatul kursiyun yayi kafa 313 ba ta da yawa, duk bukatar da kake da ita ko kayi roƙon Allah kana ganin jinkiri, dauki wannan ismullahil azim din ka aiwatar dan uwa. Kamar sharing din bidiyon nan ka tuttura yan uwa musulmai albarkacin wannan watan kowa ya amfana, kuma kai min comment da sallallahu alaihi wasallam ka danna like dan ya isar wa mutane da yawa. Abinda zaka yi, zaka tashi da daddare kai nafila raka'a 2 ka karanta Fatiha, ka karanta duk kowace sura da kaga zaka iya. Idan kai sallama sai ka kalli gabar ka yau annabi salati, kai istighfar, kai la ilaha illallah duk yadda zaka iya. Sai ka fara wurin ayatul kursi, ma'ana dai Allahu la ilaha illahu daga farko har ƙarshe. Zaka karanta ta kafa 313, sai ka roki Allah bukatar ka, daukaka kake so, kwangila kake so, biza kake so, mota, gida ko me kake so, roki Allah. Na rantse da Allah ba za ka yi kwana 7 kana wannan aiki ba face sai ka ga yardar Allah da biyan bukata a cikin duk abin da kake yi. Saboda manzon Allah na bayar na cire kyashi, yadda na cire kyashi kar ka yi wa ƴan uwanka bakin ciki, kai ma ka cire kyashi, ka cire ganin ni zaka sa na ci gaba. Ƴan uwanka zaka taimaka, ka tura musu bidiyon na ƴan uwa musulmai. Kuma duk wanda ya riski wannan bidiyon akan wayarsa yayi kokarin aiwatarwa ko dan bukatarsa ta biya. In Allah yadda za ku min addu'a ko bayan bana raye in dai kuna aiwatar da wannan sirrin. Na ba da shi saboda manzon Allah. Akwai masu tambayan sai dai Abdul sabulu da hayaki sabulu na dafa da jalabi da budin harkoki da tsayawar lamura, da mace ta dade a gida Allah bai kawo miji ba to ta samu wannan sabulu da hayakin ta na amfani da shi, ko da matsalar iska Allah zai dauke. Akwai shakurukun dum zobe, zoban na mai rabo ne kadai Allah yake bashi damar ya mallaka. Gaskiya ba yawan kudin ka bane, rabo ne. Saboda zobe ne zaka zama dan nasara, dan sa'a, duk inda zaka shiga, duk abin da zaka taba wallahi sai kai nasara, kuma kariya ce albarkacin manzon Allah.